bibiyar Mizan TV. Kamar yadda muka sanar da ku a baya, har yanzu muna nan a cikin National Stadium inda aka taru ana jiran isowar jagoran harkar musulunci Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zakzaki, inda ya je Iran ya dawo daga jinyar da ya je yi. Alhamdulillah, kamar yadda kuke iya gani dai gashi nan dubban jama'a ne suka taru suna dakon isowar jagora. A nan gashi nan bangaren sisters ne, can kuma ga bangaren maza. Kamar yadda muka gaya muku a baya cewa kashi ɗaya cikin goma ne suke a cikin nan, fiye da kashi 9 kuma duka suna waje ba samu shigowa ba tukuna. ana kokarin shirya yadda za a yi sauran mutane su ma su shigo, wanda ba za su samu shigowa ba saboda yadda wuri ne kuma an shirya musu inda za su zauna don su saurari jawabin da jagoran harkar musulunci zai gabatar a wannan taro. In ka kalli fuskokin kowa, duk wanda yake wannan wajen za ku kalli fuskokin sa suna cikin farin ciki ne da kowa yana jin daɗi kuma yana shirye tare da jiran isowar shi jagora din domin dai a saurari jawabin su masu albarka. Ku ci gaba da kasancewa da Al-Mizan TV domin kawo muku rahotanni kai tsaye daga wannan fili